ne na rayuwa. Duk wanda ka aibata shi da wani laifi da yake aikatawa a gaban mutane, to kafin ka mutu sai Allah ya jarrabe ka da aikata wannan laifin. Duk wanda ka aibata iyalansa da wani laifi, to sai Allah ya jarrabi iyalanka da wannan laifin. Duk wanda ka faɗi mummunan magana a kansa, to wannan abun ƙarshensa zai dawo kanka ne. Shi yasa duk abin da mutum zai aikata to yana duba ƙarshen sakamakon wato abin da ya aikata din. Kama tudinu tudanu, kamar yadda kai haka za a yi da kai. Kuma haka waya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzhiri shamatata li akhika fayu'afiyahu Allah wa yabtalika. Kar ka bayyana zagi da munanan maganganu akan dan uwanka, sai Allah ubangiji ya gyara shi ya zama mutumin kirki, kai kuma Allah ubangiji ya jefa ka cikin jarrabawa. Saboda haka duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata musulmai su kiyaye a junansu. Yana nan cikin wato wa'azin da manzon Allah da nasihohin da manzon Allah yayi. Al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhziluhu wa la yuslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai walakanta shi ba, ba zai zage shi ba, ba zai tozarta shi ba, ba zai yi kaza ba. Hatta kasuwanci in ka samu dan uwanka musulmi yana yi, to ba da ka zo ka kulla magana akan wannan kasuwanci ba. Hatta neman aure in ka samu dan uwanka musulmi yana yi, to ba za ka zo ka daura neman aure akan wannan neman ba. Duk wannan adab ne na mu'amala, adab ne na zamantakewa. Kuma duk wanda baya iya kiyaye haƙƙi na zamantakewa tsakaninsa da mutane, to da ka samu baya iya kiyaye haƙƙin ubangiji ma a kansa. Shine Shehu Ahmadu Tijani ya faɗi, manubtuliya bi hatki huquqil insaniyati ubtuliya bi hatki huquqir rububiyya. Duk wanda aka jarrabe shi da keta alfarman haƙƙin mutane, to da ka samu haƙƙoƙi na ubangiji ma baya kiyaye waɗannan abubuwa. Saboda haka idan za ka yi magana ka faɗi alkhairi, in ba za ka